haka ke aikinka? Wani ya zo ya wuce cikin gidana ya je ya kashe ni a banza a wofi? Okay. An kawo ka gidan mai kuɗi ka ci jan miya ko? Ko? Ka samu kana bacci. Ba ku cin arziki ba. Matsayacin banza matsayacin wofi. Alhaji ba san ka shigo ba. Tala rufe mun baki. Talaka banza talakan wofi. A irin ku dama ka ɗauko mutum daga kawai don ka sashi a rigar sutura sai ya nuna ma shi matsiyaci ne. Talaka. Aba Alhaji, wannan baka gana ai sun yi tsauri. Ka tuna fa da talaka da mai kuɗi din na Allah ne, kuma arzikin nan Allah shi yake barwa. Ni ma wata rana Allah zai iya bani. Ni kake wa'azi? Wa'azi za ka yi ina magana. Ni za ka wa'azi. Ni za ka wa'azi. Kai! Bashi ya mare ni! Ya taɓa kuma tuna da ya gane shayin ruwa ne. Da ka bar shi ya taɓa fuskata. Da sai na... Okay. Ka nuna mun shaidar matsiyaci da jikan matsiyata wanda kakanka saboda talauci in yayi tare da gashi yagewa take. Alhaji, ka ji tsoron Allah. Idan har babu mutuwa, to akwai tsufa. Waye kai? Kana da wuta ne ko kana da aljanna? Ya kamata ka ji tsoron Allah. Ka tuna cewa ko babu mutuwa akwai tsufa.